Ya mutum nan ne ga har yanzu yi bai zo bane wannan gayan. Ai na ga ma wannan gayan fa da mashirman shi ne na gaske. Za ka yana tsena wannan shirman nashi wanda ya saba. Ko? An ba san shi da irin wannan halayen nashi ba. Ya dai ko zaɓen zamanin ne ya kama ka? Rasuwa aka yi muku? A gwara ma rasuwa da wannan. Wanda yake damun kana ka zo ba yadda muka saba ganin ka ba ka burkice. Allah akwai matsala ne. To aka yi muku? Da mutuwa ne ma ai da sauki yayi. Me yake faruwa? Wallahi ko matsalar babba ce. Ni ba abin da ya fi damuna ko ban ma san a ina zan ganta ba. Wa kanwa ka koya? Kanwata kuma. Dan Eh. kanwata ce an san da za a nemo ta. A kanwata ba ce wallahi. Ba shi ana tambaye ka. Ana ga ma ana faɗa raina hankali ne. Allah makwacin mu ne su ci matarsa. To ko me haɗin ka da matarsa? Ban gane mai haɗin sa da matarsa ba. Eh mana. Yanzu ku duk ku san ina son ta ba? Wai kai kake santa? Mana. Ba ta makwacin da haka? Soyayya ƙarya ce? Kama ban banza. Dama na ga ma na ga mugun da raina hankali ne. To ina ruwan shi ma da matan makocinsa. Banda munafunci. Gaskiya yayi wannan ni kai na heyo ne da magana ta kai. Ah. Da bai da magana ka ba. A ba na ga ma ba dama. Gaskiya. Haka yake yi. Kama ban banza.